Kai, gaskiya ana talauci a ƙasar nan. Wallahi Yanzu ma wasu sun mun aiki na so zan biya su. ai ko gaskiya da ka taimake su dan yanzu ana talauci sosai. Ban kira kan kai tukur. Na'am yaya. Lala zan tura ka gun sumanti. Ka kai musu wannan kuɗin. Ka ga naira 3,000 ne. 1, 2, 3. Kaga 3,000 ya cika? Ka rike ba da kyau. Rike da kyau ba kai. Tashi ka je. Tashi ka je ka. Kai gaskiya ana talauci a ƙasar nan ga waya na ba caji yanzu ya za na samu kuɗi ne na kai sati 6 7 8 ba za ma su irgo ba gaskiya muna wani mungun yanayi wallahi kai zo kuɗin wane ne Yana ne ake. me za a yi da su Kai wasu dan manti. ka kai wasu manti ah to ai ni ne manti din ai A ba kai bane. kai na wasa da kai kaman ya gaure kai amma na samu dabatarwa 3,000 kai Ka ya kare kai koma gida ka sha koko da kwasai matan gari ka ce musu komai ka tana dama neman ku nake yi Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi.